Ka daure ka yi mana subscribing sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kake ganin wannan taro ne wanda Hamisu Breaker ya je. Da yawan mutane ba su yi zaton zai je taron ba, kuma sai ga Hamisu Breaker ya je taron. Idan za ku lura za ku ga yadda mutane suke farin ciki suna ce mai ɗorayi. To wani ɗaurin aure ne aka yi na maƙotansu wanda suka gaya mai suna so ya je gurin. To a shahara irin ta Hamisu Breaker ba ko ina zai je ba, kun sani, ko don kiyaye lafiyar jikinsa. To kawai mutane sai aka gan shi a wannan gurin. To abin da ya ba wa kowa mamaki kenan, suka shiga cikin al'ajabi da mamaki. Masu adawa da al'amura na Hamisu Breaker ma tun daga wannan sai abin ya ba su mamaki, suke ganin lallai Hamisu Breaker mutumin kirki ne, ba wai abin aya da shi ba ne, ganin yadda ya karrama su ya je gurin wannan taro. Tunda mun gaya muku ba a yi zaton zai je wannan taro ba, kawai sai aka gan shi kwatsam. To shine ya zo tahowa mutane don jin daɗi da murna. Duk kamar dai yadda kuke gani, duk 'yan unguwarsu ne, ba wanda ba ɗan unguwarsu ba a cikin wayannan mutane. Duk da dai ba a buƙatar a tuno labarin baya dangane da ɗaukakar Hamisu Breaker kafin ya ɗaukaka, irin abubuwan da ya rinka gani a cikin wannan unguwa tasu ɗorayi ƙarama. Dan uwa, idan yau ka fara shigowa ka daure ka yi mana subscribing sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. mu je gaba wannan gaba Hamisu Breaker alamomi daga yarda cikin samuwa dama za ki bani damar yin ambatu na lafiya wani gwagwa la ilaha illallah da ce su karfe su a tsare-tsare da ki zuciyar da ra'ayinta da kwari ke ma kin sani na san ki da gaskiya ma za ki ba da rai a sa a kafa ruwa mana sanyi guda biyu da sun ka duniya zani da kuna biya ma kan da wani wani ya ji ba da shi
kalmomin ki ne suke kare da kirkita farin cikin da ba na yi nema wanda ke bidar ganin so to zo ya gani mata na sami da ki gaba daya ba a sauye so bari ai masa zaniya zuciyata kuma babu kwanci sai sashen irin kalaman ka da babu yanci ka cika mayar da ni autar duniya na sa ka so ne ka ɗar zuciya masu ki kula mutuwa baki na madula mata masu shiga tsakani na mubazata na sanar da ni a raina tuna ga zakata kai ne fassara mafarki na gaba daya na gode da jin kalaman ki masoyiya daga yarda aminci ke samuwa za ka bani damar yin ambata Allah jama'a ku tafa ha musu
Ali soja ba har yanzu yana nan. Sarauniya ana so tawa an turo naira 5,000 tana da 12,000 kenan. Ina dan ajiya. Sarauniya fito. Ha. Allah ka Allah masu kyauta kamar da bakin ka tafila idan ka je ka rasa a baro. Allah ya sada Ahmed a sarkin mawaƙan Maraba. Ku jama'a nan zuwa insha Allah. Wayannan mutane biyu ga kawo dan sarki ga Bureka ga kuma Sani Ahmad. Dan mu dan ku Allah ya muku albarka Allah. Kuma ya fi iya rawa. Ta, kudi. Okay. Ai sa'a ne ka ta faruwa. Sai da ke.
Allah masu kwashe mana kudin da sai haka. Suke su gane da Khadija a kasuwa da hawa su bari kawai ko ne iya rawa. Ga masu yana suna fahimtowa. Ga masu yana hawa su bari kawai.
Kuna usan mana koin bodo ka wallahi. Gore, shake out. Ashakashi. نور يا شباب. الله أكبر. والله ولو قريان هم بس كان هذا بندقة اليوم سكر طريق يا شباب كاول لكم والله حتى بندقة والله حتى بندقة ده زاق الله يباركني والله يباركني الله سكر الله يباركني درا بعدهم توصل nawa ne iko na aka yi ga sunan nake ga amma biki wani iko na aka yau da bindigogi da komi ta sheke yau ne ba ta ne baba a dan baba mun musa
الله أكبر الله أكبر سيدي آدم يا تجتا لا تقرر مرتبة kiyaye kawai ana buro ba yau ne